Albishirinku traders, kamar yadda kuka sani Arewaforex Expo za ta sake kasancewa karo na biyu a jihar Kano, inda traders za su sake haduwa da junansu su connection a entertainment, sannan kuma za a ci za a sha. Arewaforex Expo za ta kasance a 19 ga watan January 2025 a FABS Event Center. Abubuwan da ya kamata a trader ya sani da zai samu a Arewaforex Expo su ne kamar haka. Traders da dama za su samu damar da za su winning from accounts, za su winning akwai littattafai da aka yi rubuta kamar littafin Speedo matakin nasara ga traders, akwai littafin Sa'al Extraordinary Traders Code da kuma makamantan abubuwa da yawa. Traders da dama za su zo su sharing past experience ɗinsa da suka samu na tsawon shekaru suna ginawa, tashin su wahala, blowing account da sauransu, za su zo su yi muku sharing ɗinsu ku amfana saboda mai tsallake wannan tarkon da suka fada a ciki lokacin da suke koyar trading. Kar ka bari abu ka dama, wannan lokaci za a ji daɗi, za a ci kuma za a sha. Arewaforex Expo mun shirya muku, sai mun haɗu da ku a FABS Event Center 19 ga watan January 2025. Sai kun iso ko kuma mu ce ku iso lafiya.